الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka wato littafin ashifa na wannan shekara ta 1447 muna cikin ismi na uku fasali na 5 za mu tashi hadisun wasiyyati hadisun wasiyya wato shi wannan karatun na yau wannan hadisin na wasiya da abin da ya faru a ciki wani bangare ne mai girma sosai a cikin tarihin musulunci wanda yake buƙatar takatsantsan da nutsuwa da bi sannu da kyakkyawar fahimta da kuma tafiya akan abin da magabata suka tafi akan shi. Shi hadisin wasiya shine abin da ya faru din nan lokacin shine abin da ya faru a na kiraya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa a zo da abin rubutu sai rubuta wani abu wanda idan an yi riko da shi har zance ko ayyukansa wala jiddin wala hazal ko a lokacin da ake cikin kakaci ko kishiyar kakaci din wala ridan wala ghadabin ko lokacin da ake a halin yadda ko lokacin da ake cikin yanayi na na sosuwar rai in an taba sha'anin Allah kenan to duka waɗannan abubuwan ko kwanto cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko haƙƙin ko wani aiki nasa abin kiyayewa ne ko kwanto abin haramtawa ne aikin sa tsararre ne zantuka sa tsararru ne halayen sa tsararru ne Allah ya kiyaye babu wani abu da ke iya shiga ko a cikin abubuwan da ake rawaitowa na ahwalul bashariya halaye na dan adam a ce yau ana cikin wani yanayi na dan adamtaka irin kamar ana rashin lafiya ko wani abu na taɓar rai to har a cikin wannan duk abin da yake na ko ana cikin irin yanayi na kakaci ana raha alaihi salatu wassalam to har a cikin irin waɗannan abubuwan babu abin da ake ke raguwa ke jingina ga wannan janabin sai gaskiya sai kiyaye sai shari'an Allah sai ce walakin sai dai mai tambaya zai ce to ma ma'ana hadisu fi wasiyati sallallahu alaihi wasallam menene ma'anar hadisin wasiyyar nan sallallahu alaihi wasallam allazi haddathana bihi al-qadi shahid wanda al-qadi al-shahid ya zantar da mu shi Abu Ali rahimahullah qala yace haddathana al-qadi Abu al-Walid haddathana Abu Dharr haddathana Abu Muhammad haddathana al-Haytham wa Abu Ishaq qalu haddathana Muhammad bin Yusuf haddathana Muhammad bin Isma'ila haddathana Ali bin Abdullah حدثنا أبو الرزاق بن همام أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال وانا حديثي an so shi daga Abdullahi dan Abbas qala yace lamma turira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yazo a halin muhbabari wabil baiti jalo to nan malamai suka ce
shi idan an ce muhtadari a haƙƙinmu civilian ana magana ne kan mutumin da alamun komawa ga Allah suka tabbata gare shi, wanda bayan wannan alamun babu sauran rayuwa mai yawa a gaba. Tafiya ce, in yanayi ya zama tafiya ta taho za a koma ga Allah kenan. Wannan shi ne ake ce wa muhtadari, wanda an ga alamun nuna cewa to ana ban kwana ne nan farfashin karshe, shi ne muhtadari. To amma kuma malamai suka ce wannan abun da wannan hadisin na sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faru ne a ranar Alhamis. A ranar Alhamis din karshe ta shugaba alaihi salatu wasallam a zahiri. Alhamis din nan aka yi Juma'a bayanta, aka yi Asabar bayanta, aka yi Lahadi bayanta, har ma aka yi Litinin din da a Litinin din bayan to sallar asuba. To kaga ba a halin mutu garanci bane ba. Saboda idan a halin motadaranci ne da irin abin da muke kallo a motadare wanda yake a nan farfashinsa na ƙarshe, to babu wata motsi rayuwa bayan nan. To wannan kuma ya faru ne ranar Alhamis, Juma'a ta zo, Asabar ta zo, Lahadi ta zo, Litini ta zo, kwana 4. Amma a wannan Alhamis din yanayin jikin ya shiga yanayin damuwa saboda yanayin jikin. To a ranar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wannan magana. Mu ba hankali mu fahimta wannan gurin yana da hadari. So da anan gurin ne da yawa suka halaka kuma. Anan ne da yawa aka halaka. Anan ne wasu suka koma kuma zargi da tuhuma da aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ne abubuwa ne da yawa suke faruwa kuma Allah ya tsare imanin. Shi abinda ake so mutum ya gane. Umarni daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka karanta a baya. Akwai abin da ɗin sahabbai sun ga yadda ya faɗe shi ba mai kawo shawara. Sun san cewa wannan an faɗe shi da wata iriyar azama wadda babu wani mai iya kasance bayan wannan. To kawai bi ne bayan nan. Akwai umarnin kuma da in ya zo sahabbai sun lura da cewa a irin wannan yanayin sukan kawo ma shawara. Ba mun karanta hadisin Uhud ba? Ko? A hadisin Badar. Kalibu Badar ko hadisin rijiyoyin Badar da aka zanna da Huzaifa ko Habbabu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi wannan umarni ne a yankakke ko ko akwai kofar shawara. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yace a sanna wajen, amma saboda sun san cewa akwai zancen da in yayi to suka samu kofar bayar shawara. Suna lura su sun san yadda suke ganin halaran ai. Wannan kuma ilimin su ne, sun kaɗai suka san yadda hadarar take. Ko su sun ga mazharin, sun gane da idansu. Muka yanzu can kwakwalwa ce ke kasa so abinda ko baka yi kamo ta ma nisa. To a irin nan shi ne abin da ya faru. Shi ne abin da ya faru. Shi ne abin da ya faru. Hagan ko ranar da ba mun karanta ba kisa Khandaq da aka zo ba Salman al-Farisi ya kawo shawara ba? Ai na gaya maka akwai abubuwan da su sun kalla kuma ba Allah bane ya ce wa shawirhum fil amr. To kiyaye wannan kaide. Yace na wa fil baiti rijalun, a ɗakin sai da Aisha alaiha salam akwai mutane da yawa, akwai mazaje. Faƙalin Nabi sallallahu alaihi wasallama sai shugaba alaihi salatu wasallam ya ce halimmu aka tubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu, ku kawo abin rubutu, zan rubuta muku wani abin rubutu ba za ku bata ba bayan shi. Akwai abin da zan rubuta muku, idan na rubuta muku abin nan to ba za ku taɓa bata ba bayan shi. To an ce dama akwai mutane a ɗakin. Faƙala ba'duhum, sai bangaren wasu mutane suka ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kada galaba fil wajhu. Hakika suka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam yanayin jiki ya kai inda ya kai, jiki ya rinjaye jikin, yanayin jikin yayi sabi da yawa. Wato su abinda suke gani yanayin jikin nan a irin wannan halin
bayan duk abubuwan da aka ɗauko na halitta har aka kawo nan to a yanayin cikin nan wayansu a ce kuma a kawo wani abin rubutu sai suka irin jin kannan na uba da irin jin kannan na uba da na ɗa da uba cewa a wannan yanayi kuma a buƙaci kawo wani abu na rubutu kuma abu na farko kenan wa fi riwayatin a wata riwayan atuni akatubu lakum kitaban lan tadillu ba'di abadan ku zo min zan rubuta muku wato ku zo da abin rubutu zan rubuta muku wani abin rubutu ba za ku taɓa ɓata ba bayana har abada in dai kun kiyaye wannan abin da zan rubuta muku fata na zama to sai sahabbai suka yi ta cece ku ci wannan ya faɗi masu ra'ayinsa wannan ya faɗa faƙalu sai suka ce malahu shin me ya same shi ne hajara shin yana sirri ne istafhimu ku nemi fahimta a nemi ƙarin bayani na fahimta in ji wasu ɓangare kenan faƙala to da wannan sa'in sa yayi yawa wannan kai kawo yayi yawa sai ce da uni ku kyale fa innal ladzi ana bihi khairu hakika abin da nake akan sa shine alheri ku banni ku kyale ni ku tashi ya isa abin nan da nake kan shi shine alheri duk za mu ji bayani wa fi ba'd turqihi a wani yanki na hanyoyin wannan hadisi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya hajjura sai suka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya hajjuru yana sirri wa fi riwayati a wata riwaya hajara waiwa a hujurun waiwa a hujaran duka dai an ruwaito ya hajuru a hujurun a hujaran duka bakwai bayanin su a gaba wa fi ma qala umar wa fihi fa qala umar sai sayyidina umar yace inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qad istadda bihi wajhu yace hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin jiki ya tsananta da shi wa inda na kitabun lahi a tare da mu akwai littafin Allah hasbuna littafin Allah ya ishe mu ce wannan yanayin jiki ya kai kuma a tare da mu akwai littafin Allah kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa da littafin Allah zan ba muku nauyaya guda biyu ko littafin Allah da kuma itrata ɗan gidana ya ce in kun rike su ba za ku bata ba to kuma ya san wannan magana sai ya ga yanzu a wannan yanayin sahabbai ana cikin kidma ne wa barkaci kuma wallahi duk wanda ke wannan bai cikin kwanciyar hankali ai kan ubanka ne yake cikin yanayin rashin lafiya kake ganin cikin da yayi tsari ai hankalinka na tashi bare annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum bare shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ba a musanta shi da kowa ai ba kwanciyar hankali a cikin su wallahi wasu ma suna cikin kidima da dimuwa a wannan lokaci an sun ma rasa ya zaɓe saboda abin da suke gani na wannan yanayin ciki kai wallahi a wannan yanayin ma wani yayin hukunta magana bai ma san bai ce ba malam dan karamin abokin ka ne zai kama rashin lafiya kaga alamar ciwo yayi tsanani ka rudi bari wata yan mata ta ka da take neman ta tura ka wuta ko wani ɗana ka da ke neman hallaka ka ko wata ai taka da ke neman raba ka da Allah ka sa ma santa a ranka bala'i ta so ba kana tuno ta domin kuka tana Allah ko wani abin duniya ta na banza malam nan fa ana magana malam a tausaya ma halin da sabai su kasance ba yanzu dan Allah malam ka tambayi zuciyarka yadda kake jin shugaba a zuciyarka kowa ya tambayi kanshi sai a ce kai kana gurin nan wannan abin ke faruwa ya muke ɗauka abubuwa cikin labari cikin tarihi kawai ba mu sa su a ranmu ka auna mana ka tausaya musu malam ba za su saba masa ba wallahi akan san zuciyarsu wallahi ba za su saba mashi ba ba don su wani abu ba abin da za mu sani ba sannan kokarin da suke yi wajen tsare alfarmar wannan hagaran billahi allazi la ilaha illa huwa sun wakilce mu wallahi sun wakilci duk duniya wallahi da Allah ya san ba su iyawa yadda yake kishin hagaran ba zai ba su wajen ba da Allah bai yadda da su ba wallahi ba zai haka shi da su da Allah ya san su waɗanda in ya ce su yi ba in ya ce ga yadda za a yi ba za su yi bane ba wallahi ba zai ba su wurin ba kafin ma a kawo nan ya nike su ma
kure su ma ba za a gani wallahi ka duba yadda yake kishin nazara ka duba abubuwan da muka karanto a baya ai ba zai yi wa mala a tausaya musu a halin da suke a wannan lokacin ka auna a zuciyarka a ce kai ne yanzu kana cikin sahabbai yanzu misalta ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ga abin da ake ba da labari ba lafiya ga ɗiruwa da sahabbai suka shiga tun daga sanda Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum sun fahimci cewa tafiya ce dama ba su da nutsuwa ga jiki ya zo a yanayin da ya zo wata rana ma salloli da yawa ba hituwa to a ce kana wurin ina hankalin ka yake kana da wata nutsuwa ka san ma lissafin kanka to duk abin da ya sa ka zama cece kuce na yawaita mala ana karanta abin daga wajen kofar soyayya a dinga karanta shi cikin ɗakin soyayya mana halarto da abin a ruhin ka kwatanta kana wajen ya za ka kasance ka yanka zargi kowa ka yanka zargi kowane sahabi ya za ka kasance billahi da zai haɗi da masu waye kai su san annabi waye kai su kishin manzan Allah waye kai su tufaƙi ma annabi wanda suka miƙa ransu da dukiyoyinsu akan su mutu a bayan bin shi har rige-rigen mutuwa suke yi saboda kallon bin koyi da shi wanda in yi musu umarni da abu ba su iya tambaye shi ya za a yi abu in yi ci a ji a kasowa ne ba wanda ke tsayawa tambaye ya kamannin shi yake ina za a same shi ruga suke da gudu su yi neman wanda ba su sani ba ya yi umarnin abu da shi a kashe shi wanda in an tsaya wajen yakin batan ya ce wa zai fara shiga wa zai fara karɓar su kowa ya daga hannu Abubakar ya daga hannu ya ce ya haƙuri na abu haka ba kai nake nihi ba sai na Abdullahi bin Haramin baban Jabir ya fito ya shiga ya yi shahada ya yaƙi aka shahadantar da shi aka kashe shi sauran ga manzan Allah tsaye ba su ja baya ba ba su ruga ba sun ga ɗan uwansu an kashe shi kowa daga hannu yake yana wa zai bi bayan shi ni kowa daga hannu yake yi kuma wallahi sun san cewa in sun je kashe su za a yi wallahi sai na Abdullahi bin Haramin ya san zai mutu a ranar nan kan wasiya ya baro da 'ya'yan shi ya bar wasiya matata tana da ciki mace ce Jabiru ka kula da sha'anin su gashi ko ana bi na ba su suka malam wayannan mutanen ne za su rage su kan sha'anin manzon Allah in dai mutum ba ya Allah ya ide mishi ba wanda yadda Allah ya shaida su faminhum man qada nahbuhu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabtila wai qada'un nahbi din wa shine a kashe su Allah ya ce daga cikin sahabban nan akwai man qada nahbuhu wanda bukatarsa ta biya wai ka san biyan bukatai an kashe shi tare da annabi ya bi manzon Allah ya ki an kashe shi su abinda suka yi Allahumma rzuqna shahadata in za ka yi tahiya yanzu ko da awaza ka ta musulunci cewa kake to iyali a mana addu'a za mu shiga Allah ka kare mu yanzu gurare nawa ne ma sun gagari yan da'awar shiga saboda ta'anin bandits da masu kashe mutane malaman masu wa'azi duk an kasa shiga dasu suka su waɗannan mutanen da ke kashe mutane a tashi a musu wa'azi mana wa kaga zai iya to su mutuwar sun gatta in za su yi to gaya ma iyalansu suke yi mun tafi sai mun haɗa a lahira muna roƙon Allah ku taya mu addu'a ya azurta mu shahada sai da na Abbas bin Abdul Muttalib san da aka ce sariyatun mutata ba yana ciki ba ba a cikin shahada ba Rasul sallallahu alaihi Rawaha da manzon Allah sallallahu alaihi yace idan wani yayi shahada wani ya dau tuta in wani yayi shahada dan Abbas ya dau tuta in dan Abbas yayi sai na Abbas ya dau tuta in yayi shahada Khalid ya dau tuta dawowa yayi gida yana rawa gurin Ummul Fadl matar shi yana murna yace to mu lambar mu ta hito tashan mu ta kama saiki godiya ta tabbata ga Allah zan wuce ba zan dawo ba a guri kaza akwai dukiya ayi kaza ni na tayi mu hada aljanna yana rawa yana tsalle yana jin dadi yace kuma kashe shi za'i kuma an ga ne kashe shi za'i irin su ne ma gurin ya ta yi zuwa zargi wayannan me suka yi ma mutane me sahabban manzo Allah suka yi musu wannan ne za a zo a ce wai ya ce kaza sannan Allah yana sanama
Allah ya ce kuma ma baddalu tabdila ba su canza ba suna nan kan yadda na gaya muku nan su mutuwa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne gurin su ba su canza ba suna nan wasu bukatar ta sabiya mun an shi shahada sun an shi shahada wasu kuma suna nan suna sauraron Allah ka kawo ranar mu ma za mu yi shahada nan gurin mu muka karanta isa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayin la tarbu azwajukum fawqa sawtin nabiy ya sunan sahabin nan ya sunan shi Sabit bin Qais bin Shammas shi ne da wai zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abinda manzo Allah sai ce shi ba za ka yadda ba kai ba za ka jira ni ba ka so ka rayi kana yi arziki kai mutuwa shahada yayi kitani yayi rawa ya ce alhamdulillah bukata tabiya ne ma shahidi ne mutuwa ce ba wanda yanzu nan mai an ce ken ga mutuwa nan wani ma gaban masallaci yake ana zikiri mota ta kucce ta yake masallacin da ta haɗu kan an kara ya ba zikirin ya shallake ya mutu bai tunanin cewa zai tsaya ya mutu gaban Allah ba to wai irin wayannan mutanen wai mu irin musu kara mutu kan ya buya wai nan zamanin ne za a zo ana tattauna matsalar sahabi wani yayi daidai wani bai daidai ba sahabi wani shi ya mana kaza shi ya ja ba ka da ka halaka wallahi ka tsiya ce ka lalace wallahi in kai mutumin kirki ne kana da imani ka auna kanka a matsayin da suke kiyasta in dai kai san manzon Allah ne a zuciyarka ba kai iska bane kai auna ka ya za ka kasance in kai ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cikin wannan yanayin ba a da lafiya ina hankalinka za ka iya lissafin shi kai malam akwai matsala a zamanin nan wallahi shine zamanin da ake jin tsoro ba wallahi shine zamanin da na baya suke ta tsoro suka hango suka ce Allah kaka samu je kashe muka yi mu garisa sahabban manzon Allah sun wuce wasa wallahi kuma Allah kana ji Allah yana faɗa والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم نضر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل أما كان عجب وجيد الله يشهد kuma tuhuma akan wannan hadisi daga bangaren wasu mutane kan sai da Umar yake wada ka duba Umar nabiyin kalibobin manzon Allah zaka ji manzala sallallahu alaihi tare da Abubakar da Umar an je wuri kaza tare da Abubakar da Umar an yi kaza tare da Abubakar da Umar an ci abinci tare da Abubakar da Umar tare da Abubakar da Umar wai Umar ana cikin bala'i wallahi ai wani abu ba wai kai ka yi shi ba a yi shi kana raye ma ka shiga matsala wallahi sai ka tuba shi sa lokacin Allah ya dinkulo bala'i ya je har banda ba ruwan yake shaye shi sai da an ji lahira ya tace an fusa ta halara a wannan irin bala'i ne to shine nan wannan magana ta Umar sai na Umar ya ce kai jama'a wannan yanayin jiki ya kai yanda ya kai jama'a mu duba halin jiki ne yanzu a wannan yanayin da ake ciki ina wani abu rubutu da za mu kawo a rubuta ai muna nan tare da littafin Allah ya ishe mu dama ai ya gaya mana ma'ana kenan ya gaya mana cewa ya bai littafin Allah in mun rike za mu wata sannan kuma ya mana jama'an gidansa to muna tare da su ga kuma Qur'ani muna tare da shi dan Allah dan annabi ai haƙuri da wannan sai cuci ne magana ta yawa wasu ce a abun da aka kawo wasu ce a fa'ala sai manzo Allah sai ce ku mu annabi ku tashi ku ba mu ko fita yace bai kamata ana hayaniya gaban annabin Allah ko fita wa riwayatin a wata riwaya wa katalafa ahlul baiti wa tasamu sai yan cikin dakin sannan ahlul baiti ne wanda ke dakin suka yi sabani suka yi saurara cikin tattauna maganganu fa minhum man yaqulu qarribu yaktubu lakum rasulullahi kitaba daga cikin akwai mai cewa jama'a a kusanto da kayan rubutu shugaba sallallahu alaihi wasallam ya rubuta abin da zai rubuta mana wa minhum man yaqulu ma qala Umar daga cikin akwai mai faɗin irin maganar sayyidina Umar ba jama'a a duk cikin ka yanzu dan Allah ne da kun bayan Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum me kuma kuke so yanzu ai abin da zai mana ya mana dukkan gata ya mana dukkan satara ba abin da ya rage mai isar ba mana fasa kenan ma qala ayyumatuna fi hadha al-hadisi shugabannin mu suka faɗa a wannan hadisi suka ce innan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ghayru ma'sumin min al-amrad ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin tsarewa bane daga rashin lafiya yakan yi rashin lafiya kama ba bin fasali mu musamman aka a baya ina yin rashin lafiya saboda me saboda halayen fasha dan adam da ya bayyana a cikin su
wa ma yakunu min awanidiha da abin da yake kasancewa na bijirere ne rashin lafiya irin yadda rashin lafiya ke samun mutum yakan samu shugaba min shiddat waja'in na tsananin ciwo wa gashayin da lullubewa ta ciwo wa nahwihi da matara kama da wannan min ma ya karu ala jismihi daga abin da ke aukowa ga jikinsa amma tare da haka masumun an yakuna minhu min alqawli asna'i zalika ma yuf'ilu fi mujizatihi tare da wannan yanayin rashin lafiya kuma shi abin tsarewa ne a ce ya yi wani zance wanda zancen nan yake da nakasu yake da shuka a mutunsa ba a haka wai waddi ila fasadin fi shari'atihi ko kuma wani zance da yake komawa zuwa ga banna a cikin shari'arsa min hazayanin nasriri aw ikhtilalin fil kalami kalami ko kuma warwarewa a cikin zance a ai fashali a cikin zance babu wannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala haza akan wannan la yasuhu zahirur riwayati marrawa fil hadisi hajara baya inganta ruwayar wanda ya ruwaito a cikin hadisin da yace hajara can a farko da nan ce muku za a gane ai ya ce a hajara shin yayi sulhi isma anahu domin ma'anar wannan kalmar ba za ta inganta ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam haza yuqalu hajara hujra iza haza wato idan mutum yayi sirri ya faɗi maganganu sai a ce hajara hujra wato yayi sirri kenan wa a hajara hujran idza afasha ana cewa a hajara hujran idan yayi faɗi wata kalma wadda take akwai alfasha wa a hajara ta'adiyatu hajara shi kuma a hajara ƙetarewa ne na hajara isa matuƙa wa inna mal asahu wal aula a hajara abin da yafi inganta yafi mafifici shine a hajara ala dariqul inkari alaman qala la yaktubu shi ne wannan ita ma'anarta akan tafarkin yin musu ga wanda ya ce ba zai yi rubutu ba ka gane sai na umaru ya ce ba zai yi rubutu ba ba za a yi rubutun nan ba saboda yanayin jikin sai wani ya ce a hajara shin wannan magana da ya yi sirri ne istifhami inkari ne yana musawa ne ba wai ya ce an yi sirrin ba ne ba yana nufin to ya ce a kawo ka ce ba za a kawo ba shin ya yi sirri ne wannan maganar ce mara amfani kun gani wallahu a'lam wa haka za ruwayatuna fi sahih al-bukhari haka nan ruwaya ko a cikin sahih al-bukhari min ruwayat jami'ir ruwati daga ruwayar dukkan masu ruwaya fi hadisin zuhri al-mutaqaddim a cikin hadisin zuhri ne ya gabata wa fi hadisin muhammad ibn sallam an ibni uyaynata wa kaza da wadahul asili haka nan asili ya masa wasali da kaddihi da rubutunsa fi kitabihi a cikin littafinsa wa ghayruhu min hadha turqi da waninsa ta wannan hanyoyi wa kaza rawaynahu an muslimin fi hadisi sufyana haka nan mun ruwaito shi irin wannan hadisin daga muslimu a hadisin sufyana wa an ghayruhu da waninsa wa qad tuhmalu alayhi riwayatu man rawahu hajara kuma nan ma dai tana daukar fassarar riwaya wanda ya ruwaito da hajara ala hasbil alif al-istifham akan shahi alif din istifham wata ƙadiru abin kaddarawa a hajara shi ma inda aka ce hajara nan shi ne da yake faɗin hajara a'a an shahi alif ɗin farko ne ma'anarsa a hajara au kuma dama a larabci akwai wani haƙur'ani ma ko kamar inda sai annabi ibrahim ko yake cewa haza rabbi haza a an ce akwai takadirin alif ko a haza rabbi yau kaga wannan ina iya dauka an ya hamilu qaulul qa'il hajara au a hajara ko kuma yana iya daukar fassarar zancen mai zance hajara au a hajara ma'ana da hashatun shine dimuwa min qa'il zalika daga wanda ya hudu wannan wahiratun la azimi ma shahada da kuma dibo cewa daga girman abin da ya gani min halar rasul sallallahu alaihi wasallam a gani ko kaga nan alƙali yana kan tashi yace tayyuma ma sun faɗi wannan kalmar din amma ta fuskar ɗimuwa da kidimewa saboda girman tashin hankalin da suka gani min halin rasul sallallahu alaihi wasallam daga yanayin da suka ga shugaba a ciki wa shiddatu wajhihi da tsananin rashin lafiyarsa wal maqam allazi yuqtalu bihi alaihi da kuma matsayin da suka dinka yin sabani a kansa ciki wal amru allazi hamma bil katab bihi da abin da ya nihin rubutu a cikin sa hatta lam yarbi da hadal qa'il lafzahu har ya zama shi ne magana bai iya kiyaye zancen shi bai san ma me ya wadi ba saboda ya kidime ya ɗimoce ya rikici kamar yadda tsananin tashin hankali na sa mutum ya kidime haka tsananin farin ciki ko
kamar hadisin wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zantar riyadu salihin ko yace Allahumma anta abdi wa ana rabbuka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kare shi yace aqda amin shi da tulfarai ko wannan bawan da yazo da ragumin shi yana da abinci da abin sha da guzurin shi akan shi ya daure shi ya kwanta gindin itaciya yana hutawa sanda ya farka ragumin nan ya falle igiyar nan ya gudu yunwa ta ishe shi masifa ta dame shi ya nemi ragumin nan dukkan nema bai gayye ba ya kasa komi yanzu ya faɗi ya kwanta yana jiran ta inda mutuwa za ta zo kawai ya dan bude ido haka yana sallama da duniya sai ga ragumin nasa ya gaban shi ya tashi cikin karsashi ya durkusa ya kama ragumin ya ɗauko sarkar ruwa ya sha da ya bambari ruwa ya ƙoshi ya dawo cikin ayyacinsu ya ce Allah kai ne ya bawa na ni ne ubangijinka shari'a ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kaga aminci da tulbarai ya yi kuskure saboda kallon farin ciki ya marasa me zai ce ba ba shi mafita ba to wanda yake cikin tashin hankalin mushahadin kallon shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayin mala mahita miliyan ma ya bashi hatta lam yarbi hadha al-qa'il lamzahu wa ajra al-hajara majra shiddatul wajhi ya gudanar da wannan hajara a matabiya ta tsananin ciwo kenan la annahu ita kada annahu yajuzu alaihi al-hajara ba wai cewa ya yadda da cewa ya halatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sanadi din ba kama hamalahu al-ishfaqu ala hirasatihi kama hamalahu al-ishfaqu ala hirasatihi kamar yadda tsananin tsoro ya sa sahabbai suka rika tsaron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ko Allah ya saukar da wallahu ya suka minan nas ba sai yadda sai su bashi shekara idan aka haka masa tanti ya shiga to za a samu wasu kitikan sadaukai su kewaye a samu wanda shi ne mafi shaharar ƙarfi da ɗaya bakin kowa ba su bacci wallahi idan a gidansa ne akwai yan tsaron gida saboda kata wani daga cikin yahudu da bakiya ya zo ya shigo da abin da ba daidai ba wayannan mutanen wani zazara wayannan bayan bana to haka suke ba har sai da Allah ya ce wallahu ya asruka minan nas Allah shine zai tsare ka daga mutane kowa sai ce to kowa ta an sallame shi ba abin da zai faru an sallame kowa ba su samu natsuwa da kwanciyar hankali ne da haka ta faru wani wahala da kwatankwacin wannan dubi abubakar ranar hijira dubi yadda idin tafiya dama da hagu dubi tashin hankalin da ya faru cikin kogo macijiya ta ji ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta kawo gaisuwa bakin mahaukacin kumurtun maciji abubakar ya doda ko ina daga cikin kogo guri ɗayan da ya rage ya sa kawa ya dode macijiya ta ji ƙanshin shugaba tana so ta zo ta kawo gaisuwa saboda ta san annabi jama'a da to haza kauna da gari muhammada ka zan kuci wal ajabu ba al-urbi duk abin da Allah ya lita ya san annabi ita kuma da ta zo ta ga an dode ta tana ganin kai za a yi mata bakin ciki a raba ta da wannan saduwa an zo mata har gida tana so ta kawo gaisuwa ta takura iya ƙarhinta na duk duniyar nan ta ci gaba da labto sara abakar shi kuma dama zuciya shi akan annabi ko a mutu ko a mutu shi ma ba zai iya cire kafar ba macijin me ba wuta ba ko me za ka dora biya kafar nan wallahi ba zai cire ta ba ya za a iya cire kafa wannan abin da ke cizon shi zaman lafiya ne daɗi ne akan abin ya zo ya taɓa shugaba haka ba suka rayu da shi alaihi salatu wassalam ba wannan za a zaga tsananin tashin hankalin da ta saka mai na dahi ya sa gomin shi goma ta kusa shi yana zane ya zuba ga shugaba sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na kwanci akan cinyoyinsa alaihi salam yace Abubakar me ke faruwa yace ba komai ya rasulullahi a ci gaba yace a baka kalle ne yanka yadda ya koma baki yayi do saboda dahin macin shi yace dama cikin ramin nan da nake jin dan motsi amma ba ko yace ba haka Allah yake cirkawa ana cirewa sai ga macijiyar nan ta yi to ta naɗe ta yi haka ya ta kwantar da wuyarta tana gaisuwa ga annabi ko ka ji labarin inda aka ce sai aka kashe macijiyar na kuma ma shugaban marasa hankali da ya gama zala ba faɗi ya yi nan da inda kusa ya kai ga yadda sun san annabi sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara min jikin shi
akan hanya kuma yayi dama yayi hagu, yayi dama yayi hagu, yayi nan yayi gaba yayi baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar wani ke faruwa da yace ya Rasulullah in koma bangaren daman ku sai in guji kada wani ya zo ta ɗaya damai, sai in dawo ɗaya damai, sai in ji kada wani ya zo ta wannan ɗaya damai. Yace ka kwantar da hankalinka Allah yana tare da mu. Wa'annan ba su ne wa'annan. Akwai aiki mala. Akwai aiki. Ina ne? وأما على رواية أهجرا وهي رواية أبي إسحاق المستملي. أما أتكي رواية ديزو أهجرا إتكي رواية أبو إسحاق المستملي بصحيح في حديث ابن جبير عن ابن عباس من رواية قتيبة من رواية قتيبة فقد يكون هذا راجعا إلى المختلفين عنده صلى الله عليه وسلم. Yace a wannan ma'ana sai dai tana komawa ne zuwa ga waɗannan da suke yin sabani a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam wa muqatabatul lahum min ba'dihim, sai wani daga bangaren mutane sai ya masa magana ai ji'itum hujran da can gaba ji'itum hujran bikitilafikum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayna yadayhi wa munkaran min alqawli. Ji'itum hujran, kun zo da sirri ya ku jama'a, bikitilafikum saboda sabanin da kuke yi ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gaban manzo ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa bayna yadayhi kuma a gaban sa, wa munkaran min alqawli. Kai jama'a kun zo da abin da ki abin wadi abu zance mara kyau. Wal hujru bi dhammil hali da yi maha rufa albushi min al-ilman din shine alfasha cikin magana. Wa qad talafa ulama fi ma'ana hadha al-hadisi, hakika malamai sun yi sabani a cikin ma'anar wannan hadisi. Wa kayfa yaktalafu bada amruhu sallallahu alaihi wa sallama, suka ce ya za a samu sa suka saba bayan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare su an ya tuwo bil kitabi su zo masa da abin rubutu. Me yasa aka saba? Fa qala ba'dhum, sai wasu malamai suka ce awamirun nabi sallallahu alaihi wasallam yubhamu ijabaha man nadaba min nadabiha min ibahatiha bi qara'in. Cewa umarce-umarcen shugaba sallallahu alaihi wasallam su sahabbai suna fahimtar wajabcinta daga mustahabbancinta. In yayi magana suna gane wannan ta wajibi ce, suna gane kuma wannan wani abu ne wanda ake so. Lokacin da yazo za a tafi yakin fata, da ya gaya musu abin da ya wani ba su suka zo a ba, suka yi ta tattauna shawarwari, suka tsaya akan a ya shiga gida ya shiru, sai suka ce kuma sun wasa ka aje a sun canza shawara ya ce a ba za a yi haka ba. Abinda kuka wani na farko an riga an dauka annabi baya kwanci da mara yaƙi ya daura. Nan ka gane cewa akwai abin da in an zo suna tattaunawa ko? To su suna fahimta haka min nadariha daga abin da yake na mustahabbanci, min ibahataha daga abin da yake na ibaha na halal bi qara'in da qarinoni, akwai ma'aunai da suke aunawa da su. Wala Allahu qad zahara min qara'in qawlihi sallallahu alaihi wasallam li ba'dihim, ta yi cewa sun auna da ma'aunin da suke gane maganar sa a bangaren su sahabbai, ma fahimu annahu lam takun minhu azmata, suka fahimci cewa wannan magana ba yankakkan magana ta tilas bace. Ma'aunin da suke gane umarninsa da shi, to sun auna sun gano cewa wannan magana ba magana bace wadda take da azma yankakka, kamar yadda umarnin da suke magana. Allah ya kara musu yadda. Ka san dai waye umaru, abubuwa da yawa ya kawo su, Allah ya tabbatar da su. Malamai sun ce ayoyi muwafaqatu Umar sun kai guda 16 a Qur'ani. Yazo manzo Allah sallama da magana ya ce ya Rasulullahi kaza kamar kan giya. Ce ya Rasulullahi giyan nan wai yanzu ana shan giyan nan kuma ana zuwa sallah ana faɗin abinda ba ma a san abinda ake wanda ne. Ce ba a hana shan ta ba idan za a yi sallah. Sai ga wahayi ya sauka. Ya Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu, sai aka hana. Da aka bari wata rana ya dawo ce Rasulullahi wannan giya ne mu san amalinta ba, a sha mutum ya rasa hankalin shi da hana ma shan giyan nan, da za ka hana shan giyan nan. Sai ga in nan kan ta sauka an hana. To akwai irin wannan da yawa. Lokacin kan kissai shugaban munafikan duniya
da sayyidina Umaru ya nuna damuwar shi da wasu sahabbai daga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kabarinsa da yadda suka buƙaci iyalansa suka buƙaci manzo Allah ya masa sallah. Umaru ba ga wahayi ne ya sauka ba to duk irin wannan da su wannan Umaru ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya yabe shi yace laqad kana fi ummatin qablakum muhaddisuna fa in kana fi ummati fa umara minhum aw kama qala alaihi salatu wassalam yace hakika a al'ummar annabawan da suka gabata akwai muhaddisai wanda Allah ke sanar da su wani abu koyayye abin da ke koye sai Allah ya sa su gane su ba da labari yace in akwai su al'umma ta Umar na ciki kaga wannan tana tabbatar maka da Umar na cikin su akwai su al'umma kuma Umar na ciki wannan yin din isbatiyya ce tana tabbatarwa ne tabbas akwai su al'umma ta shi kuma Umar na cikin su to in ka ce ya ce ka a kawo to daga irin fahimtocin da Allah ya bude masa ya gano abin da ake faɗi yanzu na farko dai umarnin nan ba umarni bane na asma yankakka na wajibi kai mala Musa kan manzo Allah la yuni aulo lam takun minhu azmatun bal amrun raddahu ila ikhtiyarihim ba haka ba wani umarni ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyar da shi zuwa ga zabin su wa ba'aduhum lam yafham zalika wasu bangare ko ba su fahimci haka ba fa qala istaqimu sai suka ce to kuma nemi fahimtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shin wannan umarnin da dole nan ne da yake mana ko ko ne yana neman mu ba da shawara ne mu ba falan ma iktalafu yayin da suka samu sabani kan fa'alu sai ya kame gaban rubutun islam ya kun azmatun domin bai zama abu na azama na aniya ba tabbatatta wala ma ra'awu min sawadin wala ma iktalafu min sawabi ra'i umar wala ma ra'awu min sawabin ra'aya Umar to daga abinda yayin da abinda suka gani na dacewar ra'ayin Umar wali ma ra'awu ne wannan shaddan bata wali ma ra'awu min sawabi ra'ayin Umar babu shadda a wajen daga abinda suka gani kuma na dacewar ra'ayin Umar su inda suka fahimci abinda shi ma ya gane shikenan sun ma haula'i qalu sai wa'incan suka ce wa yakunu imtina'u Umar imma ishfaqan ala nabi sallallahu alaihi wasallam suka ce yana zama hadin sayyidina Umar ko dai saboda jin kai ne da tausayawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam min takalimihi fi tilkal hali ila alkitabi na hanyar dora masa a wannan hali shiftan littahi a ce kuma yayi wani rubutu au tadkhulu alaihi mashaqqatan min zalika me yiwa ma wata wahala kuma ta ƙara shiga masa a cikin bayan ga yadda jiki yake fale zalika kama ƙala kamar yadda aka faɗa inda nabi sallallahu alaihi wasallam istanta da ilwata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yanayin jiki yayi tsanani a gare shi wakila wasu suka ce kashiya umara an yi kutaba umuran ya aji suna anha sai na umar ya ji tsoron kada a rubuta wasu al'amura da za su kasa ɗauka bai hasu nuna fil haraji bil mukhalafati sai su tabbata cikin laifi dalilin sabawa wara'a annal arfaqa bil ummati fi tilkal umuri sa'atul ijtihadi sai yake ganin in ji Usman ba sai yake ganin abin da yake mai yalwa ga al'umma shine su yi ijtihadi a cikin al'amar a sami yalwar ijtihadi hukumar nazari da hukuncin yin duba wa talabin sawabu da neman daidai fa yakuna al-musibu sai ya zama wanda ya dace wal mubdi'u da wanda ya kuskure ma'juran duka an ba su lada akan ƙa'idar nan ta hadisin man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa aqta falahu ajrun wahid aw kama qala alayhi salatu wassalam wanda ya ijtihadi a cikin neman daidai sai ya dace an ba shi ladan ijtihadi da ladan dacewa wanda ya yi jihadi a cikin neman daidai sai ya kuskure an ba shi lada daya ba zunubi za a ba shi ba an baya lada ya yi jihadi Allah kuma ya gafarta mai kuskuren shi wa kada alima Umar taqarrur shar'i hakika Umar ya san abin da shari'a ta tabbata akai kamar wannan hadisin da aka kawo wa ta'sisul millati da kahuwan addini wa abinda addinin ya kawo akan shi wa anna Allah ta'ala qala kuma ya tuna cewa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum a yau nake cika addinin nan naku to yana ganin tunda addinin nan ya cika manzon Allah ko bai rage komai cikin addinin ba Allah ma ya shaida cewa an isar da sako to yanzu me za kuma a rubuta da sai an wahalar da wannan yanayin cikin a haka a sa wani rubutu wa qawluhu usikum bi kitabillahi wa itrati sannan kuma Umar ya tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi cewa usikum bi kitabillahi ina yi muku wasiya ku riƙe alqur'ani wa itrati kuma ku riƙe
jama'an gidana wa qawlu umara fadin umar hasuna kitabullahi raddan alaman nazahu da yace littafin Allah ya ishe mu yana yin raddi ne ga wanda suke mashi jayayya la ala amrun nabi sallallahu alaihi wasallam ba wai yana magana bane ga umarnin manzon Allah yana hudi abokan tattaunawa a lokacin ya ce a kira ba yi an kawo ba su kuma sun ce a kawo sai ce kai ba yi an kawo ku saurara mu to littafin Allah ya ishe so da haka wannan kalmar wasu na cewa wai kai jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam wani bala'in mutum ya jawo shi ya san cewa kawai kan shi ya jawo mishi wasu ana cewa wai wannan maganar da ya yi wai yana yin raddi ne ga maganar shugaba alaihi salatu wasallam wai umar za a tuma da umarin annabi sallallahu alaihi wasallam malam ba haka bane ƙarya ne kawai na ƙarya ne yana magana ne da abokan tattaunawa a lokacin ga yanin ya gaya mana waksarar lagadu cikuɗa ta magana ta yawaita wannan ya jeho wannan ya jeho sai umar ya ce kai guda ka tafi shi ba sai an kawo wani tahin Allah ya ishe mu saboda haka da su yake wallahi la al'amuran nabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan manzo Allah ya wannan magana wa kada kila hakika an ce inna umara kashiya tadarrukal munafiqina wa man fi qalbihi maradun umaru ya ji tsoron shigowan munafikai da waɗanda a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya lima kutuba fi zalikal kitabu bil kalwati game da abin da za a rubuta a cikin wannan rubutu a kalwa a keɓe tunda a cikin ɗaki ne a keɓe ne yana jin tsoron kada su munafikai da masu raunin imani su samu abincin kuce cewa an yi takawalo fi zalikal aqawila kada su rika faruwar wasu zantuttuka a cikin wannan kalqadar rafidati alwasiyati wa ghairi zalika kamar da awan rafidawa a cikin sha'anin wasiya da wani wannan su rafidawa suna ganin cewa wai abu shi yasa aka ce babu shi yasa aka ambaci fasalan da fasalan wasiya su rafidawa bangaren yan shi'a suna ganin cewa wannan abin da aka so a rubuta wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rubuta wasiya ne wai da an kawo abin rubutun zai rubuta wasici ne cewa ga yadda yake son al'umma ta kasance ga yadda ya tsara duk da tsara yadda za a yi wasici to abin tambaya a nan shi wannan abin da yana daga cikin abin da ya zama cikin shari'ar Allah da ya saukar da yana daga cikin al'amuran da suka wajaba a cikin wannan addinin to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai koyi shi ba abin ya faru ne ranar Alhamis Juma'a Asabar Lahadi Litini da ya faɗa wa da ya yi umarni da rubuta abin da kuma ya tabbatar masahabbai da kuskurensu cikin wannan shawarwari da tabbatar da cewa a kawo abin yayi saboda baya yin rauni cikin isa da sakon Allah waye sai hana manzon Allah ya saka sakon Allah wannan magana tana da hadari tana barin ma umar ta koma waje ba to yanzu kenan manzon Allah ya yi ni tabbatar da wani abu da Allah ya umarce shi Umar ya hana haka take komawa ko ka fahimci bala'in da ke cikin wannan kudurin ba tashin hankali ne ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyan abu wani hana shi kuma abin nan Allah ya ce a yi shi na kai ma da na Allah ma to wai kuma Allah ya shi sabon Allah ka duba yadda yake kishin hadaran nan magana ma gaban shi an daga abu ma an fara ma magana gaban shi da ya haƙuri ba ya yi shi yadda ya tsawata ya tsawata ya ce wallahi za ku lalata iman zan goge sunan ko ba hankali wallahi to wani abin da yake umarni ai da rubuta sunan khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuce nasan umarnin Allah ne ko wani abu ne wujuban da manzon Allah ke so yayi da kaga shi waye an yi shi wallahi ina gargadan mu ka to wani mumuni mai imani ya kuskura ya sa a ranya cewa wai manzon Allah sallama ya so yin wani abu wai Umar ya hana kuma wannan abin da cikin shari'ar Allah wallahi bai ta imani bai ta kan mu wallahi to kai da an ga maka wani abu sayyidina Hassan bin Thabit bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana
to gaya maka aka yi su sahabbai tsoron Umar suke ji ko ko an ce maka suna tsoron shi ne manzo Allah kawai suka sani kai bari ka ji to bayan wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam sai yazo Hassan al-Madini yazo zai yana yabo a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Umaru ya nemi ya hana sai ya ce wallahi ba zan bari ba he na yi a gaban wanda ya fi kama bai hana ba sai kai za ka hana yana jin tsoron shi sariyata motata isa sai na Usama ta dan Zaidu hibbun nabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya jagoranci rundunar nan ta tahiya daukar fansa motata an tuno bayan an shirya wannan tahiya ba a riga an tahi ba wafati yazo sai aka tsaya bayan kalifancin sayyidina Abubakar abu na farko da ya fara zantawa shi ne ya tura Usama sai sayyidina Umaru yazo ya same shi yace ya Abubakar ya dan Abu Quhafa Usama yaro ne kada yayi kadan da a tura shi da kare na rundunar yaki mu canza shi da wani haka sayyidina Abubakar ya kama gemun shi haka ya kawo gemun shi ya jijjiga ya tunkude shi yace ba san canza lamarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji koren shi to ya za a yi shiru bayan an ga ya saba ma umarnin manzon Allah waye Umaru akan umarnin Annabi a fahimci wannan ba sahabbai manzon Allah kadai suke gani saboda haka kasafi suke yi ma Umaru masu wannan maganganun ai da umarnin ne ba zai saba ba ai da umarni na Asma ne sahabban da ke gurin ba za su gani ba ai ga umarni na azuma ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fada ana dai cikin hadari kawai wala kaka yadda sun ce ka tadan sama wannan in dai aka zargi Umaru akan wannan to zargin na tashi daga kanshi akwai babban hadari gaba wallahi akwai babban hadari gaba Logo fatan mu shine Allah ubangiji mana alfarma mu tsaya gaban rautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ce assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah kada ballagatar risala wa addaital amana wa nasahatal umma wa jahadta billahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin mi ta maimaitawa mi ce da cewa ya isar da sako yayi nasiha ga al'umma duk abin da Allah ya aiko shi yayi daidai haka aka yi yadda yayi shine daidai to me wancan yayi ta gadar a zuciyar shi akwai sabanin wannan furci saboda yana ganin wani abin da aka ce ayi ba ayi ba mutum ya hada ba bala'i a kiyaye wallahi amma mu je malam ina ne wakila inda muka na minan nabi sallallahu alaihi wasallam wakila wasu suka ce innahu kana min annabi sallallahu alaihi wasallam lahum ala tariqil mashawarati ita wannan magana ta kasance ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar shawara wal ikhtiyar da zabi hal yatafiquna ala zalika am yaktalifuna shin za su hada akan a kawo ko za su saba fala maktalahu taragahu da suka saba suka yi sabani sai ya bari inda ba dan haka bane ba da suka tahi ai akwai waɗanda suke tare da manzon Allah ko yaushe a lokacin to ai ya ce ku rabu da su a dan ko a rubuta وقالت طائفة أخرى وتجمع تتي إن معنى الحديث معنى ونر حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مجيبا في هذا الكتاب لما طلب منه وكاجما wasu suka ce gaba ɗaya ma manzon Allah sallallahu a wannan hadisin yana amsa wani abu da aka nema ne la annahu yubtada bi amrihi bihi wai ashe ba ma shi bane ya fara abin da umarnin kansa bal iktarahu minhu ba'du ashabihi wasu bangaren sahabbai ne suka nema suka ce ya rasulullahi muna neman a rubuta mana wani abu wanda in kun tayi ba za mu bata akan shi ba ba za mu bata bayan shi ba fa ajaba daga mutum sai an samu bukatar su wa zakarahu zalika ghayruhum lil ilal allati zakarnaha wa zakarahu zalika ghayruhum wasu wa'annan kuma sun ambace shi kamar haka lil ilal ga illolin allati zakarnaha wadanda ne muka ambata wai kaga a wata wayan ma ta malamai cewa ashe wasu ne ma suka ce suna neman a taimaka a yi wani rubutu wanda in an rike rubutun nan ba za a mata ba abada ba wai farawa bane daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu dalla fi misl hadhihi alqissati bi qawli Abbas al-Ali
su kuma masu wancan zance sun kafa hujja a cikin wannan kissa a cikin cewa wasu ne suka zo da zancen da sayyidina Abbasu yayi ma Aliyu yace in dalil bina ila rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tashi mu je gurin shugaba alaihi salatu wassalam fa in kana al'amru bina idan wannan lamari na khalifanci ya kasance cikin mu alimnahu musaddasan musan abu wa karahat aliyyun haza wa karaha aliyyun haza aliyu ya haka yace a ni wallahi ba zan ba wa qawlu yace wallahi la afalu a wallahi ni ba zan je ba zan je tambaya wannan kan ba zan je ba al hadis zuwa kashin hadisi wasu dallabi qawlihi sun kafa hujja da zancansa da uni kudale ne fa innal ladhi ana bihi khairun ai abin da nake kanki shine alheri wato wannan da uni kudale ne dama ko kuka tambaye ni ko ku dama wani bangaren ku ya tambaya ni abin da nake kan shi da kuka tambaye nan shine alheri shine mafi alheri ku kyale da wancan tambayar ma ku tashi ku balle kawai akan cewa wasu ne suka zo suka yi tambaya ai kaga da muka karanta a bayanin ta ba za ma na ce bayanin tana gaba ay allazi ana bihi khairun min al-irsal al-amri wa tarkikum wa kitabullahi ai abinda nake akan shi shine mafi alheri min irsal al-amri na sakin wannan al'amari wa tarkikum da barin ko kitabullahi da littafin Allah na ba ku da littafin Allah na saki wannan al'amari wa anta da'uni mimma dalabtu ku kyale daga wannan abin da kuka nema da uni ku kyale da wannan abin da kuka nemi in yi na ba ku da littafin Allah da wa zikra anna alladhi dalaba kitabatu amrul khilafati ba'dahu wasu kuma sun ambata cewa abinda aka nema a gurinsa shine ya rubuta lamarin kalifanci bayansa waɗanda suka zo din sun zo karar sun ce ya rasulullahi a rubuta mana al'amarin kalifanci ya zai kasance bayan komawa ga Allah wata ayi da zalika da bayyanar da haka nan wasu sun ambata haka wannan dai duka dai ruwayoyi ne na sabani amma da ciki kaji da aka zargi ruwa rafi da suke zargin sai na Allah ya kiyaye Allah ya tsare mana imanin Allah ya tsare mana imanin Allah ya tsare mana imanin su ma yan shi'a ba dukansu wasu bangare suna da sabanin fahimta kan haka akwai bangaren da ba su zargin sai na ruwa akan wannan ka gani to Allah ya kiyaye mu tsare mana imanin amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiyayyu ne wankakku ne tsarkakakku ne mutanen kirki ne bayan Allah ne sun taimake shi Allah ne ya faɗa sun ba shi gudunmawa Allah ne ya faɗa kuma Allah ya yarda da su Allah ne ya faɗa alhamdulillah sai mu tsaya اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على